تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم شيني يوم الجمعة كما دارن ثلاثة أكو غوطة ربيع الثاني هجرة تدبو دقري هدو داربعين دقلو يدا چه دا إشرن دا توقس غوطة غوما شكرة تدبو بي دا إشرن دبو زامو فارق باتت دا درس لتافن الترقيب والترهيب إن شاء الله تعالى وانا مسلاتي wanda yake headquarter kungiya ta kasa abubuwa guda bakwai zan gabatar a yau insha Allah ta'ala. Abu na farko shine godiyar mu ga Allah tabaraka wa ta'ala. Muna mika godiya ga Allah wanda ya ba mu damar sanya litafi a wannan masallaci, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya agaza mana ta wajen faɗin gaskiya da kuma aiki da ita. Allah ya ba mu taimakonsa ta wajen gudanar da hidima ga addininsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana sakayya a duniya da lahira tare da shugabanni da waɗanda suka ba da taimako wajen gudanar wannan darasi, hakanan waɗanda suke yaɗa shi da waɗanda suke halarta da ma waɗanda suke sauraronsa a ko'ina. Abu na biyu, kamar yadda muka ce littafin da za mu gabatar a kan at-targhibu wat-tarhibu ne, yana da kyau musan ma'anar wannan kalma ta at-targhibu da kuma at-tarhibu. Abu ne mai sauki wanda kalma ta at-targhibu minar ragaba, idan aka ce at-targhibu da larabci ma'anarsa wato ita ce a kwadaitar da kai akan aikata wani abu na alkhairi. Hakanan idan aka ce at-tarhibu minar rahba, a tsoratar da kai game da aikata wani abu na sharri, kaga kenan ma'anar at-tarhibu kwadaitarwa a aikata ayyuka na alkhairi. Idan aka ce at-tarhibu tsoratarwa game da ayyuka na sharri, wannan ya taho a littafin An-Nihayat fi Gharib al-Hadith na Ibn al-Athir, yana juz'i na biyu shafi na 237 da kuma littafin Zaidan da ake kira Usulud Da'wa. Littafi ne muhimmi da yake bayani akan da'awa a sunnar manzon Allah, yana shafi na 421. Wato wannan littafi ne wanda ya tattaro hadisai na Annabi Muhammad, littafi ne da ya tattaro hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi abubuwa guda biyu din nan, hadisai da suke kwadaitar da mu game da ayyuka na alkhairi da kuma hadisai waɗanda suke tsoratar da mu game da ayyuka na sharri. Wato ana kwadaitar da mu riko da irin salon da'awar manzon Allah, domin idan ka dubi waɗannan abubuwan guda biyu dalilin su ne yasa Allah madaukake ya saukar da Al-Qur'ani, kuma dalilin su ne yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad, haka nan sauran manzanni waɗanda suka gabace shi.
البشارة والنظارة يكونان بالأمر والنهي مي أيكم من زنن الله قبل ينسو الله مدوك كيا أيكم من زنيني سبودا سي البشر قمتم من دا جيركو دا أيكم الكيري تشوازي سامجدان الجنة سي غرغدي قمتم من دا يركو دا أيكم نشري تشوامكو من سوتاني سو كاغا أبوبا قد أبيو دندن kusan su ne condition na aiko duka wani manzo da ka sani har ma waɗanda ba mu sani ba kuma dalilin da yasa Allah madaukake ya saukar da alqur'ani kenan don haka in ka dubi alqur'ani zaka ga dalilai daban-daban waɗanda suke tabbatar da abubuwa guda biyu din nan da farko akwai suratul baqara aya ta 119 Allah tabaraka wa ta'ala yake ce ma annabi Muhammad inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira mun aiko ka ne da gaskiya dan kai aiki guda biyu kai aiki na bishara ga wanda ya riko da alkhairi ya tafi aljanna kai gargadi ga wanda yake ayyuka na sharri cewa akwai wuta tana jiransa so kaga aikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai wuce guda biyu din nan ba wannan yana suratul baqara inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa la tusalu an ashabil jahim in ka dawo suratul maida ayata 19 Allah madaukake yace ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna ya ku wadanda aka bawa littafi lalle manzonmu ya zo gare ku shine manzon Allah yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir kar ku ce ba taba aiko mana wani mai bishara ku da kuma wani mai gargadi ba sai Allah ya ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir to hakika mai bishara ya zo gare ku kuma mai gargadi ya zo gare ku shine manzon Allah wallahu ala kulli shay'in qadir kaga nan ma Allah ya tabbatar da waɗannan ayyuka guda biyu ga annabi Muhammad albishir da kuma gargadi wanda shine at-targhib wa at-tarhib a kwadaitar da kai ayyukan da in ka yi su zaka samu kyakkyawar makoma a tsoratar da kai game da ayyukan da in ka yi su makomar ka ba za ta yi kyau ba waɗannan abubuwa guda biyun su ne makasudin aiko manzon Allah in ka dawo suratul a'raf aya ta 188 Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam qul ka gaya musu لا املك لنفسي نفعا ولا ضرا الا ما شاء الله بن ملكي وانا امفاني مرينا با kuma ban mallaki wata cutarwa mareina ba duk abin da ya auku da ni hukuncin Allah ne kaga wannan umurni ne na Allah ga annabi Muhammad Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu ni kaina ban iya amfanar kaina kuma ban iya cutar da kaina duk abin da ya same ni to hukuncin Allah ne wato kenan menene aikin manzon Allah wato shine sai annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce marka gaya musu walau kuntu a'lamul ghaiba lastaksartu min alkhair ai da na san inda gaibi yake da na tara ma kaina alkhairi mai yawa idan mutun ya san inda Allah ya adana alkhairi ai zuwa zai ya dego kawai yace wa ma masaniya su kuma wata cuta ba za ta same ni ba amma idan ka dubi rayuwar manzon Allah zaka ga an cutar da shi ashe kenan manzon Allah al'amarin gaibi ba nashi bane kaga kenan farkon ayan Allah yace annabi ka gaya musu abinda ya shafi cutarwa da amfani abinda ya samu san abinda ya shafi sanin alkhairi wannan aikin Allah ne a ƙarshen ayan sai Allah ya ce ka gaya musu in ana illa nazirun wa bashirun ni ba kowa bane face mai gargadi kuma mai bishara shike in ana illa nazirun wa bashirun liqaumin yu'minun ni ba kome bane face mai gargadi kuma mai bishara ga mutane da suka yi imani saboda sai wanda ya imani ne zai amfana da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah ya samu na cikin su to wannan kaga Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya ma annabi ka gaya musu aikin ka sai manzon Allah ya sanar da mu kuma gashi a cikin alqur'ani na hudu suratu yunus wannan ya taho a farkon sura Allah tabaraka wa ta'ala ya ce akana lin nasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum
yanzu har mutane suna mamaki don mun yi wahayi ga wani mutum daga cikinsu. Abinda muka yi masa wahayin shine an anzirin nasa wa bashirin lazina amanu. Kaga aiki biyu kenan. An anzirin nasa, kai wa mutane gargadi, wa bashirin lazina amanu, kuma waɗanda suka yi imani ka musu albishir. Kaga aikin dai guda biyu har yanzu. Anna lakum qadama sidiqin inda rabbihi, wato babu makawa. Duk wanda ya yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyakkyawan sakamako bima qaddama min a'malihi, aikin da kai na alkhairi ba za ka rasa shi ba. Gwargwadon kwayan zarra, Allah tabaraka wa ta'ala baya watsi da ayyuka na bayinsa. Shi yasa Allah ya ce anna lahum qadama sidiqin, duk wani abu mai kyau da ka gabatar za ka tarar da shi inda rabbika, a wajen Allah. Allah ka samu tarar da alkhairi. Shi ne sai Allah ya ce qala al-kafiruna inna hadha la sahirun mubin. To idan ka dawo suratu hudu, wanda shi ne na biyar, nan ma ya taho a farkon sura, kamar yadda ya zo a farkon suratu yunusa, a farkon suratu hudu Allah madaukake ce alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Wannan alqur'ani sai Allah madaukake ya bashi wata shaida. Allah ya tsarkake alqur'ani ya ce wani littafi ne wanda aka tsara shi, ayoyinsa ma an tsara su, aka fitar da hukunci daki-daki ba daga nan duniyan ba, daga wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Wato farkon suran Allah ya tabbatar da alqur'ani aikin Allah ne, dan adam ba zai iya tsara shi ba. Milladun hakimin khabir, daga wajen Allah mai hikima, Allah masani. Saboda haka yasa kaga alqur'ani ga garaba dauni har zuwa yau. Yanda ka tarar da alqur'ani haka zaka bar shi, waɗanda ma za su zo haka za su same shi, haka za su fashi har tashin kiyama. Allahu akbar. Me yasa? Saboda tsarin Allah ne. Me hikimar saukar da alqur'ani? Sai Allah ya ce gashi Allah ta'budu illallah, matakin farko kar ku bauta ma wani sai Allah. Idan ka yarda kai musulmi ne, to wannan ka rike shi. Sai annabi Muhammad ya ce innani lakum minhu nadhirun wa bashir, lallai ni wato mai gargadi ne gare ku, mai albishir gare ku daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga nan ma ya tabbatar mana aikin annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa guda biyu ne. Na shida yana suratul isra'i aya ta 105, Allah madaukaki ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Me yace a gaba? Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira. Da gaskiya alqur'ani ya zo, sai Allah ya ce kuma ba mu aike ka ba sai don ka zama mai albishir kuma mai gargadi. Ka yi albishir ga wanda yake ayyuka na alkhairi ya samu rahmar Allah a kiyama, ka yi gargadi ga wanda yake ayyuka na sharri, makomarsa ba za ta yi kyau ba. Na bakwai, Allah ya tabbatar mana ba ma annabin ba kadai, alqur'anin shi ma aikinsa kenan. Shi kansa alqur'ani aikinsa kenan. Wannan ya taho a suratul kahfi, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a farkon sura. In ka dubi yadda Allah ya faɗi maganar, kai ka sani magana ce da ake akan alqur'ani. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman. Sai ce ne liyunzira ba'san shadidan min ladun. Na biyu fa وَيُبَشِّرَ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ أَجْرًا حَسَنًا. Kaga shi kansa alqur'ani aikinsa shine gargadi da kuma albishir. Shi kansa alqur'ani, saboda haka sai alqur'ani ya dace da manzon Allah. Allah ya turo annabi da wannan manufa na yin gargadi da kuma albishir. Alqur'anin da aka bawa manzon Allah sai zama an tsara shi akan wannan manufa. Saboda haka sai alqur'ani ya zama abu mai sauki ga manzon Allah. Wanda wannan da kansa Allah tabaraka wa ta'ala, Allah da kansa ya faɗa a suratu Maryam aya ta 97, fa innama yassarnahu bilisanika, abinda ya sa muka sauke alqur'ani akan harshenka, litubashshira bihi almuttaqin wa tunzira bihi qauman ludda.
Allah ya ce abin da yasa muka sauke alqur'ani akan harshenka saboda kai albishir ga masu kiyaye Allah da shi alqur'ani kuma saboda kai gargadi ga mutane masu husuma masu tsananin gardam sune ake cewa qaumal budda shidadan fil husuma kaga ya tabbata kenan da alqur'ani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam manufa guda ce suka zo da ita manufar ita ce gargadin mutane su bar ayyuka na sharri da kuma kwadaitar da mutane game da ayyuka na alkhairi wanda shine zai samu komar mutum cikin kyau a ranar tashin kiyama to sannan in ka dubi suratul furqan wanda wannan ita ce hujja ta tara nan ma a cikin suratul furqan aya ta 56 Allah tabaraka wa ta'ala ya sake maimaita wancan kalma wanda ya fada a suratul isra'i wama arsalnaka illa mubashiran wa nazira ya faɗi wannan a suratul isra'i wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wama arsalnaka illa mubashiran wa nazira bamu aike ka ba sai don ka zama mai albishir kuma mai gargadi kaga Allah ya maimaita kuma masana suna cewa duk maganar da Allah ya maimaita to akwai bukatar mai hankali yayi tunani in kaga Allah ya maimaita magana a cikin alqur'ani to babu shakka akwai bukatar kai tunani mai zurfi ai kamar kai ne kana da iyaye babanka ya kira ka yace kai kai kaza gobe ya kira ka yace kai kaza kaga wannan abin ya kamata ka zama mai hankali saboda maimaita kalma yana nuna maka muhimmancin abin da ake kiranka a kansa in ka dawo suratul ahzab aya ta 45 Allah madaukaki ya kira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nabiyyu kaga kenan an kira shi kai tsaye ya kai annabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira kaga nan ma ya tabbatar wada'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira to sai Allah ya ce mubashirin mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira wannan yana suratul ahzab yana daga cikin ayoyi waɗanda suke tabbatar da martabar manzon Allah waɗanda suke tabbatar da darajar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda wannan kalma da Allah ya siffanta manzonsa a cikin aya Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam shahid ne mubashir ne nazirun ne da'in ne ila Allah bi iznillah sirajun ne munirun ne ka duba yanda Allah ya dinga kyautata wato yabo ga manzon Allah saboda haka sai Allah ya ce to duk wanda ya bi annabi ka masa albishir yana da wata falala mai girma Allah muna roƙonka ka amshi rayukanmu muna cikin mabiyan manzon Allah duk mutumin da ya mutu yana cikin mabiyan manzon Allah na gaske Allah ya ce a masa albishir bashirin lazina amanu wa bashirin mu'minin bi anna lahum min Allah kuma a ce maka zaka samu kyauta daga wajen Allah kai tsaye Allah mahaliccin kowa da komi yace a maka albishir kana da wata falala mai girma me ya dalili saboda kai imani da manzon Allah na 11 suratu saba'i ayata 28 Allah subhanahu wa ta'ala yace wa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi ba ma aiko ka ba face ka ga dukkan mutane saboda haka manzon Allah Allah bai aiko shi saboda larabawa ba Allah bai aiko annabi sallallahu alaihi wasallam saboda mutanen wata nahiya ba wannan shi yake dada sa mutun ya samu nutsuwa da addinin musulunci Allahu akbar in kana karanta alqur'ani sai ka tawo irin wurin nan ka san in bahaushe ne kai to hadda kai in ba filatani ne hadda shi idan ma kanuri ne hadda kai saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas ba mu aike ka ba face ga dukkan mutane kaga wannan yana sa kai addini cikin nutsuwa ka tabbata akwai yaqini wannan addini da ka rike addini ne wanda zai kai ga tsira sai Allah madaukake ya ce bashiran wa nadhira walakinna aktsaran nasi la ya'lamu sai dai mafi yawan mutane ba sa sanin haka kaga kenan mafi yawan mutane ba su san darajar manzon Allah ba kuma gaskiya ne saboda da kafiri ya san darajar annabi Muhammad wallahi da yayi kokari yayi imani kafin mutuwarsa na 12 shine suratul fatir aya ta 24
Allah madaukaki yace inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa in min ummatin illa khala fiha nazir. Ya Muhammad mun aiko ka da gaskiya saboda ka zama mai albishir mai gargadi babu wata al'umma face an samu wani mai gargadi wanda ya shude a cikin ta wannan shine na 12 akwai suratu fatir suratu fussilat ayata 4 nan ma ya tawo a farkon sura Allah subhanahu wata'ala yace kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyya liqaumin ya'lamun bashiran wa nadhira fa'araba aktsaruhum fahum la yasma'un. Wannan yana magana ne akan alqur'ani, wato shi littafin alqur'ani Allah subhanahu wata'ala shi ya saukar da shi, shi ya tsara shi a harshen larabci liqaumin ya'lamun, amma ga mutanen da suke da sani, ga waɗanda suke da sani, don duk sa'ilin da kai ilimi kana sanin alqur'ani littafin Allah ne. Shi yasa shi musulunci kullun ka karanta shi ƙara tsoron Allah kake, ba wai in ka yawaita ilimi sai ka daɗa fandarewa ba. Duk sa'ilin da ka daɗa sanin Allah sai ka gane cewa kai ba kowa bane, to babu shakka kai ilimi wanda zai kai ka ga tsira. Allah ka samu irin wannan ilimi. A suratul fath wanda shine na ƙarshe aya ta 8 Allah madaukake ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira, mun aiko ka ya kai Muhammad a matsayin mai shaida, mai albishir, mai gargadi. Kaga dai duk waɗannan ayoyi suna cikin alqur'ani, alqur'anin kansa littafi ne wanda yake mana gargadi, yake mana albishir, shi kansa manzon Allah, wannan ita ce siffarsa. To abinda za mu gane shi ne musulunci bai yarda ka ɗauki gefe ɗaya ka bar ɗaya ba, dole ka ɗauki biyun nan gaba ɗayansu. Wannan shi yasa in ka dawo gefen tauhidi za ka samu malaman sunna suna ware wani babi da ake kira alkhawfu war raja'u, tsoron Allah da fatan a dace da rahamar Allah. Wato dukkansu annabi ya zo mana da su, ba za ka rinjayar da rahamar Allah kadai ka bar tsoron Allah ba, ba za ka rinjayar da tsoron Allah kadai ka bar gefen rahamar Allah ba. Ai abu biyu ne annabi ya zo da su, ya zo ya mana gargadi kuma ya mana albishir. Saboda ka abubuwa biyu din nan dole ne ya zama a koda yaushe muna tare da su. Don haka yasa malamin nan ya rubuta littafi sai ya ce kitabu targhib wa tarhib. Ai akan ba ma littafi suna daya a ce littafin kwadaitarwa, in ya bar littafin haka ba zai je ko ina ba, ana kwadaitarwa ka samu aljanna, to ba za a tsoratar da kai shiga wuta ba. Ai aikin manzon Allah ba ɗaya bane. Saboda haka sai ya ce littafin at-targhib wa tarhib, a kwadaitar da kai kuma a tsoratar da kai, a kwadaitar da kai samun rahamar Allah, a tsoratar da kai azabar Allah. Dalili kuwa saboda akwai aya ta 49 zuwa 50 wacce ta zo a suratul hijr, wannan ayar take nuna mana ba daidai bane ka rinjayar da gefe guda. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. To ai da aka ce ma annabi ka ba ma bayina labari, Allah ya ce ka gaya ma bayina ni mai yawan gafara ne, ni mai yawan jinkai ne, ba ai shiru ba. Sai aka ce mi wa anna azabi huwal azabul alim. Kaga an gama, ka ba ma bayina labari ni mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne, amma Allah bai tsaya ba. Sai ce kuma ka gaya musu azabata azaba ce mai tsanani, azaba ce mai raɗaɗin gaske. Allah ka raba mu da ita. So abu biyu ne. Saboda ka in ka san Allah, ka san Allah kana kwaɗayin rahamarsa, ka san Allah kana tsoron azabarsa. Wato akwai bayanin Ibnul Qayyim Jawziya da ya yi a littafin Madarijus Salikin, yana mujallar na farko shafin 517. Ibnul Qayyim Jawziya yana cewa alqalbu fi sayrihi ila Allah azza wa jalla bi manzilati ta'iri. Wato shi mutun zuciyarsa yanda ake son ta, in za ka yi rayuwarka to ana son ka dauki siffar tsuntsu, ka dauki siffa ta tsuntsu. Ya bamu misali da wannan, saboda misali yakan zama ishara ga mai hankali. Sai bamu misali da tsuntsu. Fal mahabbatu ra'suhu, son Allah shine kan tsuntsun. Kaga wannan ita ce kalmar shahada.
domin idan ka samu kalmar shahada to ana fatan ka dace da son Allah idan ya cika sharuɗa. Kan tsuntsun shine son Allah, wal khawfu war raja'u janahahu, fatar a dace da rahamar Allah da tsoron azabar Allah sune fuffuke biyu na tsuntsun. To sai Ibn al-Qayyim Jawziya yace mana in ka lura da wannan, famata salimar ra'asu wal janahani fa ta'iru jayyidu tayarani, idan aka ce tsuntsun nan yana da lafiya, kansa na da lafiya, fuffuken dama lafiya, na hagu lafiya, to tsuntsun zai tashi. Sai ya ce wa mata kutai an ra'asu, to da za a yanke kan tsuntsun fa, kaga babu son Allah kenan. Idan aka yanke kan tsuntsu duk aikin da dama fuffuken dama da hagu yayi aikin banza ne. Saboda haka yasa duk wani aikin da babu kalmar shahada wannan aikin banza ne, shi kafiri duk ibadar da yayi a duniya ibadar banza ce, saboda ya rasa ainihin ruhi na ibada din wanda shine kalmar shahada. Sai ce idan an rasa kan tsuntsun mata ta'iru tsuntsun nan take zai mutu. Wa mata fuqidal janahani, idan aka ce kuma babu fuffuke ɗaya daga cikin su ko duka, fa huwa urdatun li kulli sa'idin wa kasirin, saboda haka wannan tsuntsun ba zai kai labari ba. So ashe kenan idan aka ce kai a rayuwarka ka rinjayar da gefe guda, ana kwadaitar da mutane sallah, azumi, dukkana yi, za ka yi sallah, za ka yi azumi, za ka yi sadaka, za ka yi ayyukan alkhair, duk wani abin da aka ce ayi ana kwadaitarwa kana yi, amma baka bar sabon Allah ba, kaga kenan ka rinjayar da fuffuke daya akan daya. To kamar tsuntsu ne da yake da fuffuke daya, anya ko zai tashi? Kaga wannan magana ta Ibn al-Qayyim al-Jawziya magana ce ta misali ga mai hankali ya gane. In ka dubi al-Qur'ani zaka ga duk sa'ilin da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan bayin kwarai, to zaka ga waɗannan sifofi guda biyu suke hadawa, da tsoron Allah da fatan dacewa da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Misalin su suratul anbiya ayat 90 bayani akan annabi Zakariya alayhi salam, wa zakariya iznada rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin, annabi Zakariya yake roƙon Allah bai samu haihuwa ba, ya Allah kar ka banni makadaici, kai ne dai mafi alkhairin masu gado, ina buƙatar haihuwa, Allah ka bani ɗa. Yayi addu'a, Allah yace fastajabna lahu, mun amsa mishi, wa wahabna lahu kamar kyautan ɗa, yaron ma ya taho da sunansa, ba annabi Zakariya ne masa suna ba, Allah yace Yahya, wa aslahna lahu zawjahu, muka gyara mar matarsa. Kaga da ta daina haila, misali ana tsammanin ba za ta samu haihuwa ba, Allah ya gyara ta samu haihuwa. Me dalili? Sai Allah ya faɗa mana innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaba, suna bautanmu a halin kwaɗayin rahamar Allah da kuma halin tsoron azabarsa. So kenan bautar Allah dole ta ɗauki wannan mizani gaba ɗaya ibadar, domin idan Allah ya ce yad'unana yana nufin suna bautar mu, saboda addu'a ita ce ibada, suna bautan mu a hali na kwaɗayin rahamar Allah da kuma halin tsoron Allah. Wa kanu lana khashi'in, kuma ba annabi Zakariya kaɗai ba ne, wanda wannan ya zo a suratul Isra'i aya ta 57, ula'ika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrab, me Allah ya ce wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu inna azaba rabbika kana mahzura. Kaga kenan wannan ita ce siffar bayin Allah tabaraka wa ta'ala gaba ɗayansu. Rayuwarka ana so ka rinjayar da abubuwa guda biyu din nan, ka zama mai tsoron azabar Allah, ka zama mai fatan ka dace da rahamar Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ka samu dace da waɗannan abubuwa guda biyu. Sai abu na uku wanda ya rubuta wannan littafi, shi ma akwai buƙatar mu san shi kafin mu karanta littafinsa. Tarjamarsa ta zo a littafan tarihi daban-daban, saboda babban malami ne, ba za ka wahala ba. Za ka taras da tarihinsa a littafin Albidayatu wan Nihaya na Ibn Kasir, yana mujallad na 13 shafin 212, yana a Tabaqatul Kubra na Ibn Subuki, wanda na tarihin malaman mazhabata al-Imam Shafi'i. Saboda shi wannan malami
wanda ya rubuta littafin da zamu karanta ya rasu akan mazhabata al-Imam Shafi'i Allah ya musu rahama yana mujallal nabiy Shafi'i na 108 al-Imam Zahabi ya bada tarihin sa littafin sa guda biyu yana tarikhul Islam wanda shine babban littafin tarihi sannan yana siyaru a'lamin nubala in ka dubi wadannan littafin zaka ga al-Imam Zahabi yace wanda ya rubuta at-targhib wa at-tarhib ana ce masa Abu Muhammad Abdul Azim bin Abdul Qawiy al-Munziri yafi shahara da wannan suna al-Munziri yace ash-Shami asalin sa mutum min Syria ne shi yasa yace ash-Shamiyul asli asalin sa mutum min Syria amma daga baya dawo Misra anan ya zauna anan yayi karantarwa anan Allah ya karbi rayuwar sa Allah ya masa rahama da an haife shi a watan Sha'ban yana cewa a watan Sha'ban hijira ta 581 kuma cikin ikon Allah malamin nan kafin rasuwarsa ya zagaye biranen duniya ta wajen neman ilimi akwai wanda Allah ya musu irin wannan baiwa wasu ba su sami ilimi ba sai da suka yi kaura zuwa garuruwa biranen duniya daban-daban wasu kuma Allah yakan ba su ilimi a garin da suke kamar al-Imam Malik kaga al-Imam Malik bai taba barin garin Madina ba amma ka duba shaharar da Allah madaukake ya masa da yake birnin Madina nan ne headquarter musulunci a zamanin manzon Allah har zuwa zamanin sayyidina Abubakar sayyidina Umar sayyidina Usman zamanin sayyidina Ali aka dauke ta daga nan kuma har aka kai zamanin daula ta Banu Umayya da daular Banu Abbas wannan dadewar da musulunci a garin Madina sai yasa ilimi ya yadu ya kafu a wannan gari to akwai wadanda Allah ya nufe su da yawo sassan duniya ta wajen neman ilimi shi wannan malami yana cikin su ya tafi Makka Madina da biranen musulunci da dama saboda kokarin samun ilimi kuma Allah ya bashi don haka ya hadu da manyan malamai kamar yanda yazo a littafin tarihi ana cewa daga cikin su akwai Ibn Qudama al-Maqdisi mawallafin littafin al-Mughni kaga duk mutumin da ya san littafin al-Mughni ya san malamin yayi aiki to wannan malami fitacce ne sananne ne a tarihi kuma har zuwa yau tauraron su bai bace ba to ya samu karatu wajen sa wa khalqun kasirun da malamai daban-daban to Allah ya nufe shi da rubuta littafai shi kansa wato al-Imam al-Munziri wanda ya rubuta at-targhib wa at-tarhib kafin rasuwar shi daga cikin waɗannan littafai akwai kitabul muwafaqat wanda mujalladi guda ne akwai sahihu muslim da ya takaita shi haka nan akwai sunan abi dawud sannan yayi babban sharhi wanda ya shafi mazhabata al-Imam Shafi'i ya rubuta 40 hadis shi ma yana da nashi littafin hadisi 40 hadis al-Imam Zahabi a takaice yace malamin da ya rubuta littafin nan lam yakun fi zamanihi ahfadha min a zamanin sa a duniya in ana batun ilimin hadisi sai a ce al-Munziri ka san kowa da zamanin sa a zamanin sa babu wanda ya samu shahara da ilimin hadisi kamar shi inji al-Imam Zahabi kaga kenan masanin hadisi ne idan aka ce ma malami masanin hadisi ne babu shakka akwai bukatar a karanta littafin sa shine al-Imam Zahabi yace kana adiman nadhir fi ilmi al-hadisi al-ikhtilafi anwa'ihi babu al-ikhtilafi fununihi yace babu mutumin da zaka yi misali da shi ta wajen ilimin hadisi duka fannonin hadisi a duniya a wancan lokaci kamar sa ta wajen ilimin hadisi babu kamar shi Allah ya karbi ransa hijira ta 656 kaga kenan shekarar sa 788 rabuwan sa da duniya a yau shekarar sa 788 kaga ba malamin yau bane Allah madaukake ya masa rahama Allah ya masa gafara tare da sauran malaman mu Allah ya kyauta na mu karshe hada mu da su a gidan aljanna abu na hudu wannan littafin at-targhib wa at-tarhib ba shine ya fara rubutawa ba akwai waɗanda sun gabace shi wato an rubuta littafin at-targhib wa at-tarhib kafin zuwan sa wannan ma yana daga cikin abinda malaman tarihi suka yi kokarin bayyanawa don duk sa'ilin da za a yi tarjumar malami akan yi bayani game da ayyukan da yayi sai a kwatanta waɗannan ayyuka ga wasu malamai da suka gabata
shin waye wanda ya fara rubuta littafi da ake kira at-targhib wa at-tarhib mutun na farko shine malamin da ake kiran sa ibnu zanjawayhi sunan sa humaydu bin makhladin ko kuma humaydu bin zanjaway ibnu kutayba al-asdi an-nasa'i yana daga cikin shi ma masana hadisin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da kitabul amwal wanda shi ma littafi ne muhimmi yana da kitabut targhib wa tarhib sannan ya karantar da al-imam abu daud masanin hadisi wannan malamin hadisi da kaje ana kira al-imam abu daud al-imam an-nasa'i malamin su ne ya karantar da su ya rasu a hijira ta 251 ana cewa shi ya fara rubuta littafin at-targhib wa tarhib shekararsa 1193 rabuwansa da duniya so kaga kenan ya samu sama da shekara 400 ko kusan haka kafin ma a haifi al-imam al-munziri da ya rubuta nashi littafin da zamu karanta wancan wanda ya fara rubuta littafin at-targhib wa tarhib ana kiransa ibnu zanjawayhi amma littafin nasa ya bace babu shi zaka ga tarjumarsa a tazkiratul huffaz da kitabul a'lam haka nan a tarikhul islam da kuma siyaru a'lamin nubala na al-imam az-zahabi mutun na biyu shine al-imam qawwamus sunna qudwatu ahli sunna fi zamanihi shi kuma a zamanin sa duk duniya idan ana magana jagoran ahli sunna to sai a ce al-imam isma'il bin muhammad at-taymi al-imam muhammad isma'il bin muhammad al-asfahani shine wanda ya rubuta al-hujjatu fi bayan al-mahajja babban malami ne wanda ya rayuwarsa a birnin asfahani wanda tana gabacin duniya a yanzu tana tsakiyar kasar iran ya rasu shekararsa 909 rabuwansa da duniya a yau to shi ma yana da littafi da ake kira at-targhib wa tarhib to littafinsa ya yi tasiri ma al-imam al-munziri da ya rubuta wannan littafin qawwamus sunna ya yi tasiri ga al-imam al-munziri wanda da kansa ya faɗa inda za ka samu ainihin at-targhib wa tarhib na al-imam al-munziri din yana cewa innahu tala'a ala kitab al-asbahani ya samu mallakar kofi na littafin qawwamus sunna ya ce wastaw'abtu jami'a ma fi kitab abul qasim al-asbahani na tattaro duk abin da ke littafin sai ya kwashe littafin al-imam al-asbahani ya ce sai ya rubuta a nashi to amma da ya zuba sai ya ringa tacewa saboda kuma ta wajen karfin ilimin hadisi shi al-imam al-munziri ya fi shi kwarewa ta ilimin hadisi ya fi al-imam al-asbahani saboda haka sai ya ce ya ringa tace littafin al-imam al-asbahani ma lam yakun fil kutub al-mazkura maganganun da ba su da asali ko masu rauni ya ce wa huwa qalilun wa adrabtu an zikri ma fihi min al-ahadith al-muhaqqaqa bil wad'i duk wani hadisi da na tabbata hadisin ƙarya ne sai na watsar da shi so ashe kaga yayi aiki mai girma ta wajen tace maganganunsa ta wajen tace hadisai da ya saka a wannan littafin yayi kokari ya ga cewa bai saka hadisi wanda ba shi da kyau ba to sannan mutum na uku shine Abu Musa al-Imam Abu Musa Muhammad bin Abi Bakar al-Madini al-Asbahani shi ma yana da nasa littafin da ake kira at-targhib fi khisal al-munjiya wannan littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya al-littafin al-Wabil as-Sayyib littafin da ya rubuta akan zikiri idan ka dubi al-Wabil as-Sayyib zaka ga Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana magana game da littafin al-Imam Abu Musa al-Madini ibn Abi Bakar al-Madini wanda ya rubuta at-targhib wa tarhib wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziya Allah ya taimake shi ya iya samun wannan littafin har ma kuma ya samu wasu fa'idoji da suke cikin sa in ka dubi littafin al-Imam Suyuti da ake kira Tadribur Rawi a mujallal na farko shafi na 334 shi ma ya magana akan wannan littafin to amma waɗannan malaman da duk suka rubuta waɗancan littafai da muke magana akai cikin ikon Allah littafansu ba su yi albarka kamar na al-Imam al-Munziri ba
wadan can malamai da suka rubuta littafai akan at-targhib wa at-tarhib wasu malittafan sun bace amma kamar guda biyu ana samun su har yanzu ana samun na al-imam al-munziri shine wanda zamu karanta insha Allah to sannan kuma ana samun na al-imam al-asbahani qawamus sunna ana samun sa shi ma an wallafa shi to wadancan littafan sun bace nashi sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sa masa albarka kusan dujjuniya zai yi wuya ka tafi kasar musulmai ka rasa littafin at-targhib wa at-tarhib yana da wahalan gaske an samu wani lokaci ma wanda malamai in za su yi wa'azi ba sa ma bukatar tsara wa'azinsu idan kana bukatar wa'azi kawai sai ka dauko littafin at-targhib wa at-tarhib ka bi hadisan kana karantarwa kar ma ka kara naka da ka gama ka tashi za ka gani tsuwa a zukatan musulmai saboda albarkan da ke cikin wannan littafi saboda ka malamin haƙiƙa Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ma aikinsa albarka Allah madaukake ya mishi rahama abu na biyar wato shine shaidar da al-imam al-munziri ya samu ta wajen manyan malamai kamar yadda muka ce duk littafin tarihi in ka duba za ka ga malamai suna yabon shi a wannan littafin ba da za mu karanta in ka dubi shafi na takwas ya kawo shaidar da al-imam az-zahabi ya bayar yana cewa bi annahu kitabun nafisun wannan littafin littafi ne mai armashi littafi ne mai kima ya kawo bayanin abdul hayy al-kattani yana cewa huwa kitabun azimul fa'ida littafi ne wanda fa'idarsa tana da girma har ma marigayi bin baz Allah ya mishi rahama shi ma ya kawo bayaninsa yana cewa kitabun mufidun azim littafi ne wanda ke da fa'ida yana da girma abinda yake nuna maka fa'idarsa wato shine yanda mutane malamai suka yi rububi akan littafin nan domin idan kaga malamai sun yi rububi akan littafi to littafi yana da kima malamai sun yi rububi akan sa daga cikin waɗanda suka yi mar hidima a sani na babu wanda ya hidima ga littafin at-targhib wa at-tarhib kamar marigayi Muhammad Nasiruddin al-Albani kuma yayi hidima ga wannan littafin ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba in ka dubi akwai sahihu at-targhib wa da'ifuhu ya ware hadisai waɗanda suka inganta da kuma hadisai waɗanda ba su inganta ba gashi dai mun ce al-imam al-munziri masanin hadisi ne to amma duk da haka duk ƙwarewarka ana iya samun kuskure cikin tafiyarka duk wani dan adam yana kuskure in ji manzon Allah to abin da ya faru kenan al-imam al-munziri kamar yadda al-imam az-zahabi ya faɗa a zamaninsa a duk duniya babu masanin hadisi kamar shi to amma wannan ba abin mamaki bane a ce maka a littafin akwai kuskure shi ma da kansa ya faɗa ya ce ya ɗauki at-targhib wa at-tarhib na abul qasim na al-imam al-asbahani shine qawamus sunna da ya ɗauka ya karanta sai ya ga tarkacen hadisai marasa kyau ya ce sai ya tattara ya watsar da su saboda haka sai ya ɗebo waɗanda yake ganin suna da ɗan asali sai ya zuba a littafin shi to abinda ya sa shi al-imam al-munziri bai bar hadisai ingantattu zalla a littafinsa ba saboda yana da manufar cewa ana iya amfani da hadisi mai rauni ta hanyar kwadaitar da mutane game da aikin alkhairi ko ta hanyar tsoratar da mutane game da abin da ya shafi sharri duk da cewar wannan ba fahimta ce da malaman hadisi suka yadda da ita gaba ɗaya ba da yawa suna ganin bai kamata a yi aiki da hadisin da an tabbata bai inganta daga manzon Allah ba saboda kamar yarda da ƙarya ne ga manzon Allah to saboda haka yasa Muhammad Nasiruddin al-Albani ya tace wannan littafin sai aka samu sahihu at-targhib wa at-tarhib aka samu da'ifu at-targhib wa at-tarhib don haka in ka samu wannan littafin zaka gane duk wani hadisin mai rauni wanda al-imam al-munziri ya rawaito yana cikin wannan littafin in ka dubi muqaddima da al-Albani yayi yana mujallal na farko shafin 35 yace fa innahu laysa yakhafu ala ahadin min ahli al-ilmi duk wani malami na duniya babu malamin da zai ce bai sani ba anna kitabat targhib wa tarhib lil hafiz zakiyuddin abdul azim bin abdul qawi al munziri huwa ajma'u wa anfa'u ma ulifa fi mawdu'ihi yace duk masani a duniya
ya yarda babu littafin da aka tattaro hadisan manzon Allah a wuri daya ya amfanar da al'umma wanda yafi littafin al-Imam al-Munziri babu shi duk wani malami ya yarda da wannan yace faqad ahata fihi aw kada bima tafarraqa fi butun al-kutub as-sitta wa ghayriha ya duda littafan hadisai daban-daban ya dinga cicciro hadisai da ke kwadaitarwa ya cicciro hadisai da ke tsoratarwa daga bakin manzon Allah saboda haka sai ya sa ga waɗannan hadisai suna kwadaita da alkhairi ga waɗancan hadisai suna tsoratar da mu game da sharri min hadisi targhib wa tarhib fi mukhtalifi al-abwab ash-shari'ati al-garra duk wani babi na shari'a sai da aka samu yayi ya ciro hadisai daga annabi Muhammad kamar misali kitabul ilmi kitabus salati kitabul buyu kitabul muamalat tasashin ilmi ya ware babi tasashin muamala ya ware babi tasashin ladubban zamantakewa wal akhlaq abinda ya shafi gyara halaye wazuhdi wa sifatil jannati wan nar wa ghayriha abinda ya shafi siffar wuta da siffar aljanna abinda zai kwadaitar da kai rayuwa ta lahira duk ya zuba a cikin littafin nan saboda haka yace mimma la yakadu yastagni an huwa idun aw murshidun in dai kai mai wa'azi ne ko mai kokarin shirye da mutane ne to littafin nan kana bukatar sa yace aw khatibun imma ba mai wa'azi bane kai mai huduba ne kana bukatar wannan littafi aw mudarrisun ko ko kai mai karantarwa ne kana bukatar littafin nan ashe kaga muna bukata mu ma kenan Allahu akbar ma'a ijtina'ihi bi takhrij al-ahadisi wa azmihi ilayha ila masadirha yayi kokari ya sanar da mu ga inda zaka ga hadisi ga inda aka ciro hadisin min kutubis sita al-mu'tamada wadanda aka dogara da su yace to duk da haka akwai kurakurai wanda shine malamai suka yi ta kokari wato suna ta gyare-gyare daga cikin abin da aka samu na kuskure na littafin nasa har aka samu littafai daban-daban Allah subhanahu wata'ala ya bashi ladan hidima da yawa a addinin sa abu na shida wato shine wannan littafin ya samu sharhi daban-daban da malamai suka yi asali ni sharhin da naso wanda naso mu karanta shine mukhtasaru targhib wa tarhib na ibnu hajar wannan shine asali me dalili saboda in ana batun al-imam al-munziri masanin hadisi to ibnu hajar kuma masanin hadisi ne Allahu akbar al-imam al-munziri da yayi littafin at-targhib wa tarhib ibnu hajar yayi ikhtisarin sa ya takaita shi domin asali littafin at-targhib wa tarhib ya kai mujalladi hudu ya kai volumes guda hudu to kaga idan aka ce dalibi ya mallaki wannan aiki ne sannan kuma akwai hadisai da aka maimaita akwai hadisai masu rauni to saboda haka sai ibnu hajar sai ya takaita littafin ya cire isnadi sannan ya cire hadisai da aka maimaita su da kuma hadisai masu rauni a fahimtar sa sai zama littafin karami ne yafi saukin karatu babu shakka yafi saukin karatu wannan shine da muka so mu yi to amma da aka tuni ma sai aka rasa shi to idan kuma za a karanta littafi ba a same shi ba kaga an yi shirme to shine sai muka ga yana da kyau sai mu koma ga wani to sai Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da shi wannan littafi khulasatut targhib wa tarhib wanda kaga shi ma yayi kokarin tsakuro abubuwa da yawa wadanda ya tattace don haka yasa hadisai da zamu karanta anan zaka ga akasarin su hadisai ne da suka inganta daga manzon Allah babu wani hadisi mai rauni an riga an yi wahalar tacewa din shi ibnu hajar ba za ka hada shi da malamin da yayi wannan aikin ba ibnu hajar ya rasu a hijira ta 852 shekarar 592 rabonsa da duniya a yau shekara 592 ibnu hajar al-asqalani amma wanda ya rubuta littafin nan ana ce masa abu yusuf muhammad taha wanda zaka gani a rubuce abu yusuf muhammad taha shine wanda ya tsatsakuro hadisai daga at-targhib wa tarhib wanda yake ingantattu to shi Allah madaukaki ya masa rasuwa a bara barayar su mutumin misra ne shi ma
ya rasu a bara an ce ranar 11 ga watan 10 din nan ranar 11 ga watan 10 shekara ta 2021 a yanda ma suke bada labari kamar corona ita ce tai ajalin sa to amma wannan magana ce ta su Allah shi barau kansa sani mu dai muna masa addu'a Allah ya gafarta mishi Allah ya karbi kyawawan ayyukan da ya gabatar kuma ya gafarta masa kurakuran sa wannan yana daga cikin ayyukan da yayi shi malamin shi wannan malami da ake kiran sa Abu Yusuf Muhammad Taha yana daga cikin ayyuka da yayi masu kyan gaske Allah subhanahu wataala ya bashi lada to sannan akwai ma kaman Dr. Yusuf Al-Qaradawi da ya rasu kwanaki shi ma yana da nasa littafin da yayi ya masa suna Al-Muntaka min Kitab At-Targhib wa At-Tarhib shi ma ya tsatsakuro hadisai daga littafin At-Targhib wa At-Tarhib sai ya ware littafi ya fitar da littafi akai sannan akwai Tahzib At-Targhib wa At-Tarhib Tahzib At-Targhib wa At-Tarhib min Al-Ahadith As-Siha wanda wannan shine wanda Muhyiddin Misto yayi masa ta'aliki da takriji yafi wannan kyau sai dai shi kuma yana da wahalar samu to shi yasa neman sa ya zamanto aiki ne mai yawan gaske wannan shine mafi sauki gare mu daga cikin kofi wanda aka samu na wato sharhi da aka yi ma ko kuwa hidima da aka yi wa At-Targhib wa At-Tarhib na Al-Imam Al-Munziri Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da shi da kuma sauran musulmai waɗanda sun riga mu rasuwa abu na ƙarshe wato shine tunatarwa game da karatun da za mu yi na wannan littafi kamar yadda bayani ya gabata za mu riƙa yin sa a ranakun juma'a insha Allahu ta'ala tsakanin maghrib zuwa sallar isha'i faqat idan an samu minti 45 falillahi alhamdu idan ya kai awa daya to lalle an samu garabasa Allahu akbar to illa dai ina da nawa tsari kuma za a yi hakuri da shi ba ni so idan muna karatu mutum ya katse idan zaka katse ni to ya tabbata nayi kuskure ne zaka min gyara to wannan babu shakka akwai bukatar musaya don kar a gina magana akan barna amma in tambaya zaka yi ka rubuta kawai domin shine zai taimaka mana mu yi karatun akan ka'ida kuma akan lokaci na fi sha'awar mutum ya rubuta tambaya idan nayi nazarin ta sai in bada amsa saboda kar mutum yayi kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa albarka a karatun da zamu gabatar Allah tabaraka wataala ya tabbatar da mu akan sunnar annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya karbi rayukan mu akanta Allah madaukake gafarta wa iyayenmu Allah shi albarka ma zuriyar mu Allah madaukake gafarta wa malumin mu Allah madaukake kyauta karshen mu Allah subhanahu wataala ya hada mu da masoya a ranar tashin kiyama Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi baynana wa bayna ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwin bihi alaina masa'ib ad-dunya اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا وجعله الوارث منا وجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemarin kalau tuh ini tuh